Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo namu na HTML. A bidiyon da ya gabata idan ba ku manta ba mun yi bayani akan yadda za ka sa bidiyo a cikin web page naka. A yau za mu yi magana akan abin da ake ce masa embedding. Embedding shi ne yanda za ka ɗauko bidiyo daga wani site ɗin zuwa site naka, saboda yanzu hanya mafi sauƙi shi ne a yi amfani da video hosting service wajen sanya bidiyo a web page naka. Embedding shi ne ɗauko bidiyo daga wani site ɗin ka kawo shi zuwa site naka, shi ne embedding. Sannan za ka iya ɗauko kaman za ka kalla a website naka akwai google map da sauransu, za ka iya sa google map da sauransu duk wannan ana amfani da embedding ne a ɗauko a sanya. Yanda ake yi shi ne, bari mu koma cikin code ɗin nan namu. Yanzu misali kamar bidiyo za mu iya posting nashi a YouTube sannan mu ɗauko sa mu saka shi a site namu. Wannan yanzu ita ce hanya mafi yawa kuma mafi sauƙi da ake amfani da ita wajen sanya bidiyo a jikin web page. Yanzu misali wannan video tag namu ne da muka ga yanda ake sanya bidiyo a jikin web page. Yanzu misali to idan muna so mu yi embedding kuma ya za mu yi? Wani element za mu rubuta? Well idan muna so mu yi ba ma buƙatan wani element da za mu sa mu rubuta shi da hannunmu, abin da za mu yi shi ne site ɗin za mu je su za su ba mu code ɗin da za mu saka a site namu. Bari mu yi amfani da YouTube kamar yadda na faɗa mu gani. Ba ma buƙatar mu rubuta code da hannunmu, let's say bari in rubuta mana misali mu ce muna da heading, misali muna da heading 1 hakan nan mu saka wannan bidiyo namu ne, misali kenan. Sai na zo ni sai na tafi YouTube, kun ga YouTube kun ga bidiyo ɗina, bidiyo namu wannan na channel, sai in zo ni nan wajen share button ɗin nan, button nan idan na danna shi kan sharing za ku kalla a nan an rubuta embed ga shi nan a nan farkon nan sai in danna kansa, kun gani? Ga wani code a nan, ga wani code nan, ga wani code nan da suka ba ni, to code ɗin zan yi marking nashi sai in yi copy nashi hakan nan, kun gani? Amma na ga wani setting bari in danna shi nan, enable privacy, idan na zo ni nan kun gani zan iya danna nan na yi me? Na yi copy ɗin code ɗin, kun gani? Na riga na copy shi, sai in dawo cikin text editor na hakan nan ƙasan heading ɗin nan sai na yi me? Sai na yi pasting nashi control V, kun ga ya fito min a layi ɗaya saboda code ɗin, kun gani? Bari na dawo da shi nan domin mu gan sa da kyau. Kun gani? Wannan shi ne code ɗin da muka ɗauko a YouTube. Bari mu yi saving nashi mu shiga site ɗin mu gani, na danna save sai in dawo Chrome kun gani? Ga web page namu bidiyon da muka sa bari mu yi load nashi. Kun ga ya nuno? Yanzu zan iya me? Zan iya play nashi daga nan. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi yanzu da ake ɗauko bidiyo daga wani site ɗin ka kawo shi zuwa site naka. Idan kana so ka sa bidiyo za ka ga yawanci ana hosting nashi ne ana ɗaura shi ne a YouTube, idan aka ɗaura a YouTube sai a zo a ɗauki embedding code nashi a kawo web page naka ka saka shi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka sanya bidiyo naka a web page naka. Ku ci gaba da bibiyan mu kar ku manta ku yi subscribe, mun gode.